Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyon na masu pharmacist ne ko kuma in ce chemist yadda za ku fi ganewa. Ku dubi Allah, dan Allah ba dan mu ba dan halin mu ba, dan Allah. In aka zo sayan magani gurinka, kasancewa baka da wannan magani ko baka ma gane me ake nufi ba kawai ka ce baka da shi. Ku taimaka ma mutane, ku tausaya ma mutane, ku ba su magani da ba shi sun ka saye ba. Ko kun san cewa this act alone za ta iya sanadiyar rayuwar mutum? Saboda mutum ya je sayan magani, ka ba shi magani da ba shi aka ce ya sha ba. What if maganin da ka ba shi magani ne da kwata-kwata bai kamata a ce ya sha ba? What if maganin da ka ba shi magani ne da kwata-kwata bai da alaka da abin da yake damun shi kuma zai iya ta'azzara condition da yake fama da shi? Fi sabilillah mu ji tsoron Allah, ba dole bane duk wanda ya sai ka karbi kuɗi hannun shi. Yanzu ƙawata ta je siya ma ɗanta magani cough syrup. Aka bata wannan cream. It doesn't even make sense. Babu I need to calm down. Me alaƙan cough syrup da wannan cream? Na ɗaya shan shi ake yi, ɗaya shafa shi ake yi. Kwata-kwata shi kenan. Kawai dai ku ji tsoron Allah. Duk wanda ka ba maganin da ba shi je siya ba ya sha sanadiyar rayuwar shi ko ya halaka shi ko sa shi wani matsala ko ya kira mishi ruwa, wallahi haƙin shi kanka kuma sai Allah mai hisabi da kai. Neman kuɗi ba hauka ba ne. In baka da magani ba ni da shi. Da masu ɗabi'an ka je siyan magani sai a ce maka ai ka karɓi wannan ya fi wancan da aka rubuta ma. Wanda ya rubuta mai maganin ka san yadda aka rubuta mai shi, ka san dalilin da ya sa ya rubuta mai shi, ka san me ya gani ya sa, ka san binciken da ya kafin ya ga ya dace da wannan maganin. Kawai don ka karɓi kuɗi hannun mutum sai ka ce wai maganin da likita ya rubuta mai asibiti ba shi ya dace da shi ba, kai wanda zaka ba shi ya dace da shi. Fi sabidillahi. Abu ne yana faruwa, yana faruwa sosai. So lastly, shawara na ga masu sayan magani shine ku dinga zuwa trusted pharmacists inda kuka san waɗanda suke gurin sun san abin da suke yi. Sa'annan kuma inda hali in kuka siya magani ku dinga kai ma waɗanda kuka san ma'aikata ne sai su gaya muku shin confirm maganin da kuka siya din shine aka ba ko kuma ba shi bane. In ba shi bane ku je ku maida musu ba ku kuɗin ku. Allah sa mu dace.